Ya Allah, ya Allah. Baiwa Allah gurin ki muka zo. To lafiya? Baiwa Allah, na dade ina yawan ganin jumla wake ta kan wannan hanyar. Dalilin haka ne yasa san ke bala'in kama ni. Yasa nake roƙonki da dan girman Allah ki taimaka ki so ni. Karkada mu dan uwana. Ni ma ina son ka sosai. Yawwa! To na gode Allah isa ka miki da alkhairi. To amma na ce yanzu idan ba ni da kuɗi za ki iya bani? Yes! Me zai hana? To yanzu idan ba ki da kuɗi za ki iya tambayar baba ki ta baki ki bani? Zan tambaye ka ma ta baka. Yes! To yanzu na ce idan baba ki ba ta da kuɗi za ki iya tambayar babanku ya baki ki bani? Ƙwarai ma da gaske. Yes! To idan kuma baban ki ba shi da kuɗi fa za ki iya sashi ya je ciwo ba shi ya baki kamun?